ala tsidi a cinye danye labar sama sai a tsayen amma ku so a cilu danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mai uploading na sabbin bidiyoyin. Wata gobara ta kone wasu sassan kasuwa ta biyu a cikin babban birnin Maiduguri wato kasuwar Gambori a jihar Borno. Makonni uku kenan bayan da wata gobara ta tashi a babbar kasuwar jihar mai suna kasuwar Monday Market wacce kuma ke cikin babban birnin jihar wato Maiduguri. Manema labarai sun rubuta cewa gobara ta tashi ne a sashen sayar da mai da misalin karfe 2:30 na rana. Jami'an tsaro waɗanda akasarinsu sojoji ne aka baza a wurin da lamarin ya faru, inda suka fatattake ɗimbin jama'a tare da hana kowa shiga domin daƙile sace-sace kamar yadda ya faru a gobarar da aka samu makonni uku da ta gabata. Wani ganau ya ce da manema labarai ta wayar tarho cewa gobarar ta fara tashi ne daga sassan masu sayar da katako zuwa masu sayar da lemuka. ala tsidi a cinye danye labar sama sai a tsayen amma ku so a cilu ye yarwa la cinge ma fa konge a jirro le ngana kilomita perak anya perak ndin ruma a shim ne men god pallar baretin rumba am karalan du so bareje ada ko karo ke je na do ne baretin ku sa usku sunna kuma da baretan annan kazar ala rafkir yana jama'a so amsa do manangala manada ala rafkir za aure lafida nzere fandena man nzere fandena da mananga amma ni sam